Tuffa dirƙashi wannan shi ake kira da ana wuta ga wuta a kan lamarin da yake faruwa a wannan lokaci. Innanillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas 'yan ta'adda kullum ƙara yiwuwa wasu abubuwa suke wanda bai kamata ba a ƙasar nan da kuma faɗin ƙasashen da suka kasance maƙotan ƙasar nan. A wannan lokaci dai abin da ya bai wa mutane mamaki mutuƙa dangane da al'ummar da 'yan ta'addan suka farmake su a garin Niyami. Duk da cewa dai an zuba dakarun sojoji da kuma sauran ma'aikata daban-daban, amma a wannan lokaci 'yan ta'addan sun yi abubuwa wanda suka bai wa mutane matuƙar mamaki. Ƙalu innanillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu dai da yake faruwa a wannan lokaci sai dai a ce Allah ya kiyaye kuma Allah ya taƙaita, Allah ya tsayar da shi haka. Domin kuwa al'amarin na 'yan ta'adda kullum ƙara yawaita ake, ƙara fusata suke yi kuma ƙara yin wasu abubuwa suke mabambanta. Da cewa dai za a iya cewa alhamdulillahi, domin kuwa a iya cewa a wani ɓangaren 'yan ta'addan wato an samu daidaito, wasu daga cikinsu ma suna hannu, wasu kuma a iya bayyana cewar wato an kai ƙarshensu, domin kuwa an hallaka wasu ma a sassan daban-daban daga faɗin ƙasar nan ta Niger. A wannan lokaci dai za ku ji yadda 'yan ta'addan suka kai hari Niyami har ma suka illata wasu daga cikin mutane, wasu kuma daga cikin al'umma sun sami kubuta daga hannun wato 'yan ta'addan biyo bayan da sojoji suka dinga ɗauki ba daɗi don ganin cewar sun kawo ƙarshen wato 'yan ta'addan da ke wannan yanki a yankin na Niyami. Innanillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro ku daure ku dangwala alamar na ta subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa wacce ita ce za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon maudu'i, za ku ji kuma za ku gani. Kamar yadda aka saba dai yanzu za mu shiga cikin lambarin gadan-gadan ka inda na'in kamar yadda aka saba. Na haka al'umma ku karkaɗe kunnuwanku domin ku ji abin da muka zo da shi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. A wani lokaci dai abin da ake bayyanawa shine wato 'yan ta'addan da suka kai hari garin Niyami, a iya bayyana cewa sojoji sun kawo ƙarshen su, har inda wasu suka kai cewa an bayyana ma wasu sojojin wato sun kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan, wasu kuma suna hannun wato hukumar sojojin. A yadda ake bayyana cewar wato a garin Niyamin ne a ran nan wato 'yan ta'addan suka kai wani hari a wani sansani da ke yankin Niyami, a inda wato shugaban ƙasar na Niger a wannan lokaci ya bayyana cewar a wannan lokaci dai an samu daidaito, kuma yana tunanin cewar akwai wanda yake tunanin wanda suka kawo wato haɗin gwiwa don ganin an kai hari wato ƙasar tasa. Kamar yadda yake cewa yana bayyana cewa maƙotan ƙasashensa da dama akwai wanda yake tunanin cewar da sa hannunsu akan wannan al'amari. Duk da cewa wato shugaban ƙasar Nijar tun a baya yana bayyana cewar wato akwai da yawa wanda suke sa hannu akan wannan al'amari, wato yake ganin cewar akwai yiwuwar sun sa hannu akan wasu al'amuran da suke faruwa da shi a ƙasarsa. Amma dai al'umma da dama suna taiba wa shugaban ƙasar na Nijar biyo bayan yadda yake ta ƙoƙari don ganin an samu daidaito a faɗin ƙasar ta Nijar, kamar yadda wasu suke bayyana manufofinsu don ganin da cewar shugaban ƙasar fa ya faɗi gaskiya, domin ku akwai al'umma da dama daga sassa daban-daban, har ma ya bayyana cewar akwai wanda daga Faransa ma ana kawo hari ko kuma ana iya sa hannu, domin kuwa yana zargin su akan wasu abubuwa mabambanta domin sun kawo wani abu wanda bai kamata ba a ƙasar tasa. Da Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Wannan dai shine yake faruwa a wannan lokaci. Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala da take faruwa. Allah ya kiyaye.